هشام زيد كوس. كل نفس ذائقة الموت. ba fariya ba wadata. Jama'a yau Hamza na zo in tina mana da mutuwa, da na ga mun manta da ita muna ta rayuwa, kamar ba za mu mutu ba muna ta takama. Mu ne da raina yayan kowa, sai mu raina manyan mu, gani mun samu abin hannu sai mu manta da kowa, har mutuwar ma mu manta da ita. Dole jiji da kanmu nan sai mun sauke shi, mu tuna cewa fa akwai Allah da ya halicce mu, kuma ya halicce mu ne domin mu bauta mishi, kuma wata ran za mu mutu za mu koma gare shi. Dan tsaya bari in baka labarin yadda za a yi mana idan mu mutu. Da zarar mu mutu da minti 5, wasu za su yi gaba domin tauna rami, wannan kuma wasu na shirye-shiryen yi mana wanka. Dan uwa ko yar uwa ku duba, da muke yin wanka yau yi mana zayi. Da zarar an gama wanka da wakili kafani, da muke sa kaya yin sanya mana zayi. Sannan a ɗauko makara a sanya mu ciki a fudda mu kan titi, sallah za a yi mana. Da muke sa liman gaba ranar shi zai samu. Mu kaddara cewa ni ne na mutu. Da zarar an gama sallah ga wata daga ta zayi a daura ta mota, magabarta can ne za a kai ta. Daman wasu sun yi gaba sun tona rami, suna kai ni binne ni za su yi. Da zarar an kai ni makabarta sauke ni za ya mota, daman wasu sun tona rami, za a kai ni bakin rami sannan a sanya ni ciki. Fatan ta ba wata sanya ni za su yi, kuma binne ni za su yi suna sanya ni. Yan wana da ke sona a gaban gidansu fa za a binne ni, saboda gurin kowa sai ya zo shi. Ita kamar ka wata ran za ka shige shi. Mutuwa riga ce ita sai ka sanya ta, ko ka so ko kar ka so dole sai ka mutu. Ko me muke yi mun tina da Allah, dan Allah mu daina mantawa da Allah, mu san cewa za mu mutu za mu koma gare shi, kuma a can za ta da mu a gaban shi. Za ta tsaida mu kowa sai faririn aikin shi. Ranar mulki to baya amfani, ranar kuɗi baya amfani. Duk dukiyarka a nan za a barta, kai kadai fa za a kai ka makabarta. Daga ƙarshe in yayi yawa sai dai a ɗaura kan motarka, amma an kai ka da ita fa dawowa za a yi da ita, ba wai za a binne ku tare ba. Sayari ne tsada a nan, amma kada ka manta irin yadda kowa zai sa mai arha ka kai ma za a sanya ma, fari ne kala ɗaya ne babu wani launi. Sabi Allah ya rande yadda ranka yake so, gaje can ka haɗe da shi. Idan muna jin daɗi sai mu manta da Allah, sai yayin da ta ɓaci sannan mu ce za mu tina. Ya kamata tun ko a wani lokaci mu kasance da Allah, bai taɓa mantawa da mu bayansa ba, da sabon ɗaya bai taɓa manta mu ba, sai dai mu ne muke manta shi. Ya yi mana babban ni'ima, dan ya baka lafiya, ya baka hannu, ya baka ido, sai a wayi gari wai ka manta Allah da ya halicce ka. Ka tsaya ka bauta mishi cikin nutsuwa ma ka kasa, sai yawo kake kana shawagi cikin duniya, kana ta sabonsa kamar ba za ka mutu ba. Ka dau girman kai ka daurawa kanka, ka sani cewa watan za ka mutu. Hasham Zid Kus, faɗakarwa sak.